mun gala da kwandon miya yawo bayan shi hamnun shi haram dinaro min ade kamu aula amma nan nan sala no no ma kala forum rumin na rin kala forum jinaiya kala forum adiniya da kamur so ndin ma wallahi kawar la dog dog pannam da Allah pannam kawar la tara ganai kamu aburra no gore do bayi waya duruma ya tara kare mu kondo yana biyana waya rin Colin, kola ton mena kam nya boja ton kanza gani mena kamu burwa ton kwanza ga jere are kwanza wayar tun gata da boxe yar kwanza no zana shi goza asmaja yadari yin ton la kala gare fa yayi wannan sun yamma da gani gama gari muta an doya boxin eh are bace bace are gani rin ton kwanza ma saman ne da ya suru fulawala au hat could be had dana a kuljin da ya baktana mi a ar kwade biya a de suriya no ma suwitiro ata a da irin to ne personal kanz a wona fuskar suri mane personal kanz a yeso shi personal ar kamwar kala forum be a ar nyu kongare akai a waya am duro kamum du sunzu Chawala zero gana ni miya fanamaya tambari mla nye kudum gana ya miya fanamaya rin tonde nye kala gare shuro gana ni wade bunguro wani mi wani nyaka mwaya kala furu na kwa zanyi gana ni nye biya bakcha tulu miya yadu ni miya nono ma shimaro ada shimali ya tulu andi ala tika andi ada shimali yukiriye na karaya dae kuruman panu mnokin zari nen panu mjili kuliata isa sayo nokin zari ya Yo, when no kid can, I come get a color for it's me no kid. No kid, can I put my buying galau? Yeah, I'm putting the cost now. I'm global world. I'm going to go. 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 Are you mean? I would have come watch out. That knows not your wife, you might have one. Well, a book to the council. I just wanted to know. I just wanted to know. That knows into a book to the council. If not, share a cream shame, you support on the other day on Asia when the book to boom wire is a thing. Ah, book to no matter. I recommend what I use. I'm a young guru. He makes a hotel. No one knows how I got to the other. Allah nan ka amna dukkan a ka furgo den shar wura chawa yan biya goto wen cin na ruwa gum gum muko injin zo jin pura shago no karawa to ro arcina arcina kutra jini jar ah yo ar dukkala furum gai ah awra canje sa wangala ba ni aya sa canje sa wangala na'am wani nalan su mun marabiya ba da zalikal yawmu wa kun uhudiya ilayya haysun uro je so dina ne fa khabatu lahu bihi minhu kun ga yamro je din kam ge gana ko har shi ma kamo a wala kiji so ndiya nyi be ya ba so sai no am gana ja a da rasu runzure nya cin ba ni mu ko yakmi rolo no ma ni ron nya kamo la da kamaro buri ga atma yazo ba da kan kwanzo yasin ma Allah buri gana ta kwa da gare nya ada sai kan wa kanure nya ngi hando kamo shi waye na zambiya ne ko zana sai nalya kajiya ne shi wani mace zakane kawai kuren liku mai dane amma kuru kamul ya cimba inu sha na amina sai kanure ada adama wasa da yana da oxamin da yanganya na royana a gwadanye royana kam kamun zu kanuri ma kamun kanuri ga yima kane gono ro kone kanure ga yi kanure gojo ko manu mana ajire ya mananya kamun kanuri ma kamar no yim kamar wani ga tuskatana gana la cilun ga kalamiya kamun kanuri ma yawo lekin nisha na ambao Allah san da wai su mina shi sai sono zona dai sai sono zona kamun ga yi lokal dare ramare wani miya waja yare buat bunana mai balance lafi zona njululu langa yemin lur lur zona kai putu suara a shuwaya kami kaji kam kana mali yawo sai nya amushi da su zaya nan li yare shin zun ba ku rudura ya ba zuna ma ka shirka suke ka mun shi wayar suri zuna li ba ka mun li ba gurza mai akan ga mai agulzu nan li ba gurza mai
dan e ba wo le gra ba bula ba wo na wala gana lambe wa kana yuhibbu alhaythu ya aisha no wona kan ga me kambu shuma sura na an ma chama kamu kamu me no zo kambu ira ma wa kambu ira ma wallahi ku range som nyumba sa anda oro fanyin kambu wa so ri ya den bar kambu ira ma wa so den je songa sa anda wa ro are kambu ira ma sai ro bol zare are allah are wa ya wa allah kambu ira ma ya allah sai ko zaya ni gauro ya ta bumi awru ma so shuru da min ayin makana bawo a piso ya shiru ko yekin kawai shiru makana mo wa mi horara yimin ayin ma lerin do min da yon grimin amma wallahi kan boyram sai karni mi wallahi a woro kun ga yido ka bayan ya kaje wallahi ta Allah Allah wallahi ya ya sha wani kan ga min wannan kan bo surana dai kana yuhibbul hais zoro kan kan haisar kan ga min surana kalat wani ya sha ya rasulullah innama uhudiya lana wone do andero jero burana yego uhudiya ilayya amma na rakina uhudiya lana wono kanga amde dadro kiljo andero jero zuwa zana haisa andero ngol kambusha mar jero saudana fa khabatu laka minhu nyiro no am karnge gana gana kala kanga me odonehi oro garne ko deruke wono oro karange ne ko deruke amma sai dai amma da wani amma gulmi amma sai dai inni kad asbatu wa ana sa'imun asha ma wa ko yayi anda garne ku da duke fa akala minu juru ku ka kurkan ga mai jon nga wani ro kullu kana nya wali mar do ada wali mar do le miya wali mar ashe ngai ngai kiske ro gom do kiske ga ya she kiltana